domin wani ya gaya mun ya ce akwai wasu da suke goyon bayan wani kulab na turai da kulab ɗin suka ci bal sai da suka kira walima suka yanka sa kuma aka ce iya supporters na wannan kulab ɗin ake gaita zo su ci san wanda baya ciki ba ciki. Sannan akwai waɗanda za a yi final suka siyo shanu guda biyu kuma suka umarci duk wanda yake goyon bayan wannan kulab ɗin na turai ya ɗauki azumi sannan ya kwana yana sallah, ka kwana kana sallah kuma ka tashi da azumi saboda wani kulab na turai ya ci wani kulab na turai. Sannan shi ma yanzu ana yin cacar, masu kallon bal din wani zai ce wallahi kaza ce za ta yi nasara, wani shi kaza ce sai a ce to a saka kuɗi. Akwai wanda suka saka mota, wanda ya saka motarsa wanda ya saka motarsa kuma aka cinye mota ɗaya. Akwai ma wanda ya yi ai akan auren matarsa ko ya ce idan an ci kulab kaza matarsa ta saku. Akwai wanda ya ce ma zai yi azumi nawa 60 in dai har kulab kaza bai ci ba zai azumi 60 kuma kulab din bai ci ba, kuma yazo yana fatawa dan Allah akramakallah yanzu ya zan yi dan Allah wallahi na ce zan yi azumi 60 kuma an cinye kulab din yanzu azumi 60 din ya faɗi kuma ulsa nake yi to ya zaka yi akramakallah ka mai da addini wasa.